da aljanna da saniya wace ka fito ha sa bijimi ko sheshe kadu jinjime me lindime me kaladdi bijimi koto da aljanna da aljanna da shi wanne ka fito hai radu tambayana ferara ba hankali don Allah ka gane ba hai jamu hira inde za mu hira mutunci a daina mun tambayan rarraba hankali ya jaka kawo mun abun da ba za ki ja baba.